social media ya dan jaba sai mu ya da kai social media ya jaba yawa ga mu ba da kai mu jaba Allah jama'a sun fi bar ina wurin Allah da Allah da Allah da sauran da Allah dan jaba Allah dan jaba Allah ya jaba baya Allah ba da kake tsaye ya Allah Allah wanda ke da duka su duba dan Allah ku ba ku to mana gebe Allah jama'a ana sa a samu natsuwa sannan a fara abin da kana a wannan wurin kuna za ku na wurin wannan ku ko Allah jama'a Allah da annabi wanda duk ya san na wannan wurin da dole an ta kai Musa kan da Allah ya shiru dan jaba ya kaza mai da Allah ku ya mashi koyi kaji da Allah ku yi ko da kuma ya yawa shi ne kyau sai an ƙara maka baya kamar da baya sai just أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم da girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Taso Musa Mai Gari mai girma tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina kuma a halin dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin kankiya kusa da kuma igawa mai girma tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Aliyu Sabi Ibrahim Mudumu mai girma mataimakin shugaban majalisa injiniya sai wadda ta saboki manyan jami'ai na majalisa sauran yan majalisa muna maku gaisuwa na tafiyar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mai girma shugaban majalisa a wannan yammaci Allah mai kowa mai komai ya sanya za ka anshi bakoncin ɗaya daga cikin jajirtattun mutanen da muke da su a jihar Katsina wanda kuma ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da ke neman cewar a tsaida shi takarar gwamna a jam'iyyar APC mai alamar jinjira a shekara ta 2023. Mai girma shugaban majalisa wannan ba kowa bane ba shine Architect Ahmed Musa Ɗanjiwa. da girma Architect Ahmed Musa Ɗanjiwa tare da sauran dukkan manyan 'yan tawaga kamar yin muku fara zuwa majalisar dokoki ta jihar Katsina. muna godiya saboda annabi Mai girma shugaban majalisa kafin fara abin da ya tara mu a wannan wuri tare da izinin da na kira ga dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar dan gine kwanar Haruna Goma da gudu nan wannan taro da aka fara. Duba da tunzagar da ne ga siyasa da kasuwa Allah daga darajar karwa ولا علي
إذا جاء ake sa'a ba gudu تقوم makarantar allo ba بالخير da mun ta kunya إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نشرح لك صدرك وأنزلك على ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين كم فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ana neman saurari addu'a daga kamar da samun take karuwar hukumar ɗandume wanda rubu haruna goma mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar katsina kamar da yadda yake a rubuce akitan ahmed musa ɗan giyo ba sabo bane ba a siyasa ta jihar katsina ahmed musa ɗan giyo dai a gurguje zan bayyana cewa ya yi digirin na ɗaya da na biyu a jami'a ahmadu bello da ke zariya akan kwarewa a fannin gine-gine kazalika kuma ya ƙara wani digirin na biyu a fannin kasuwanci kafin kasancewarsa a wannan wuri ya riki wannan babban banki na samar da gidaje na ƙasa inda ya kwashe wajen shekaru 7 yana rike da wannan mukami biyar a yayin zamansa a wannan banki alal hakika an ga canje-canje da dama domin ma alƙalin masu nuna cewa a ci gaban da ya samu a cikin waɗannan shekaru 5 sun linka wajen sau 3 fiye da irin ci gaban da shi wannan banki ya samu a cikin shekaru 20 da suka gabata mai girma shugaban majalisa mai girma mataimakin shugaban majalisa wannan ɗan tahaniki wanda al'ummar jihar katsina da ma na ƙasa baki ɗaya sun san amfanin shi musamman a cikin waɗannan shekaru 5 da ya gudanar. Babban abin da mu yan uwa ma'aikata za mu rika alfahari da wannan abu shine irin kuɗaɗen nan da ake cirewa wanda a da sukan zama ƙarfin ƙafa kafin ma'aikaci ya hidda abin shi. Amma da dukkan wani ma'aikaci na Najeriya yana alfaharin da aje aiki shi domin a cikin watan farko na aje aiki shi zai samu waɗannan gidaje zai samu wata kuɗaɗen shi wanda ake hiddawa domin ya fara kafin ya samu kuɗaɗen shi na sallama. Wannan ɗan kwanaki a zaman da ya a banki wanda shi ne kusan babban mukamin da ya rike na gwamnati an ji daɗin shi domin akwai abubuwa da dama waɗanda suka zama ƙarfin ƙafa ga al'umma musamman ma kan ma'aikata wanda ya kasance a zuwan shi ya iska mutane kusan 200 suna aikin da na kasuwar amma cikin ikon Allah a cikin wannan shekaru 5 da ya yi fiye da kishi 50 na waɗannan mutane ya taimaka wajen ganin cewa an ba su aiki kuma da yawan su mutanen waɗanda suka yi ilimi ne daga digiri abin da ya sama. An girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina a bisa irin wannan ci gaba ne ba da ma waɗanda lokaci ba zai bari ba wannan ɗan taliki architect Ahmed Musa ɗan jiwa ya ga cewar lokaci ya yi da zai fito ya nuna wannan basira da ilimi da ƙwarewa da tausayi da yake da shi na ganin cewa ya dukkan su sun kara ɗaya ƙananan hukumomi 34 na jihar nan yake buƙatar a zaɓe shi a matsayin gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC mai alamar cewa a shekara ta 2023. Da girma shugaban majalisa yanzu tare da izininka zan kira ga ɗaya daga cikin masoya kuma na kud da shi mai girma Architect Ahmed Musa Danjiwa wanda kuma ba ko bane ba a wannan majalisa tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina wanda daga wannan majalisa ne ya samu ci gaba inda a halin yanzu yake dan majalisar tarayya da duka kankiya kifawa da kuma musaka raye honorable Abubakar mai bulala da yabo ya gabatar da wannan babban bako da ku yan majalisa da ma sauran dukkan al'umma na jihar Katsina domin kamar da muka sani yan majalisa su ne wakilan jama'a su ne za su ɗauki wannan sako zuwa mazaku 34 na wannan jihar. Kuma shugaban majalisa a hanyar yanzu zan miƙa wannan abin jawabi ga takwaranka
tsohon uban gidanka wanda ya tsaya maka wanda ke akwai soyayya haihu tsakanin ku Abubakar mai bulala domin ya gabatar da wannan أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. da girma kakakin majalisar dokokin jihar Katsina ya tsoro tasiru Musa mai gari, da girma mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina ya tsoro Alhaji Shehu Tafoki, da girma lida masu girma yan majalisar dokoki ta jihar Katsina gaba gida waɗanda suke a cikin wannan babban zaure na majalisa da alfarma, shugabannin tafiyar mu ta central working committee, shugabannin tafiyar mu a matakin zonal, shugabannin tafiyar mu ta aida a musa ɗan giwa a matakin ƙananan hukumomi, jama'a waɗanda suka samu ansar da yatar da muka yi a yau, 'yan jarida mata da maza da jama'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ake gani yau a wannan babban ɗaki mai alfarma na wannan majalisa ta mai albarka, majalisar dokoki ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin rajin tasiru Musa mai gari, muna cikin wannan majalisa ne yau domin mu sauke wani haƙƙi mu kuma kawo kanmu wajen wakilan al'umma, wakilan jihar Katsina gaba gida, domin mu isar da sako da kuma kokon barin na cewa lokaci ya yi bisa kiraye-kirayen al'ummar jihar Katsina, duba da irin namijin kokarin da ake ta karin Musa ɗangiyoyi a matsayin shi na mutum na farko da ya nemi jam'iyyar APC tun daga lokacin da aka kafa lokaci mawuyaci kwarai da gaske wanda ake fama da bambance-bambancen ra'ayoyi, wanda a wannan lokacin mutane da dama bisa dafarar ra'ayoyi suke tada, amma Allah cikin ikon shi aikata ƙarar Musa Ɗangiwa a matsayin shi na shugabanta na farko ya rike wannan jami'a a cikin wannan mawuyacin halin, kuma an samu daidaito da kyakkyawan fahimta tsakanin waɗannan mutanen, har an kai da inda aka samar da shugabanni a matakin gundumomi da matakin ƙaramar hukuma har aka kai ga matakin jiha. Wannan shi ne foundation na farko, shi ne gini na farko da ya fara samar da jami'ar APC a jihar Katsina, wanda kuma ƙarƙashin wannan gini ne gabaki ɗaya mu yau Allah ya sa muke alfahari da kasancewa da ƴaƴan jami'ar APC. Rakai ne a madadin al'umma jihar Katsina da wannan gidan da alfarma muna ƙara maka godiya saboda sadaukar da kai da kai a wannan lokacin da aikin da ya kamata maka har yanzu shi ne ake cin gaje shi. Kamar yadda wani daga cikin bayani ya faɗa, ake ta ƙara Musa Ɗangiwa mutum ne wanda tun da ya taho cikin hidimar shi ta rayuwa bayan gama karatuttukan shi ya yi aiki a bangaren da ake ce ma private sector, wanda wannan private sector ɗin wurare ne waɗanda suke tafiyar da aikace-aikace masu zaman kansu ba na gwamnati ba. Kuma an ga irin ci gaban da ya samu a wannan bangaren, wanda wannan ta jawo lokacin da mai girma jan Muhammadu Buhari yake shugabantar PTF, sai ake ta ƙara Musa Ɗangiwa suke duba aikace-aikacen PTF. Kuma mun ce da ne gabaki ɗaya na ƙasa cewa aikace-aikacen da hukumar PTF ta yi su ne mafiya nagarta a kan sauran ayyukan da wasu hukumomi suke. Wannan ya samu ne saboda ƙwarewa da suka nuna da kuma jajircewa da suka yi wajen duba waɗannan aikace-aikacen da kuma tabbatar da cewa an yi aikin da aka ce a yi a wannan lokacin. Bayan an kuma aikata ƙarin Musa Ɗangiwa ya samu appointment daga wannan gwamnatin da muke ciki ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya jagoranci babban bankin bada lamani na gidaje na ƙasa, wanda ya yi shekara 5 daga ranar da aka naɗa shi zuwa Juma'a da ta gabata ya gama aikin shi lafiya. Wannan gama aikin da ya yi yana nuna cewa wurin da ya iske kowa muna bada dama cewa ka bincika daga da ya ansa zuwa da ya sauka, irin ci gaban da ya kawo ba ka iya kwatanta shi da shekaru 20 da suka wuce wanda wannan banki. Wannan shi ake ce ma ci gaba, ka iske abu
ka riƙa yin namijin ƙoƙarin da ke akwai wajen ganin cewa kayi abin da ya kamata wajen ɗaga martaba da kuma ƙima wannan gurin. Domin idan ka iske abu ka bar shi daidai da ka iske shi to ba ci gaba ba ana na yadda ake. Idan ka iske abu kuma aka samu bayan ka ce an ci baya ne to kaga wannan ba ci gaba ba. Amma idan ka iske abu ka ɗora kuma ka yi linka ci gaban da aka kamata a samu to wannan shi ne ake cewa an ci gaba kuma ana alfahari da wannan. Muna yi maka kyakkyawan marabar dawowa gida bayan gama aikin ka lafiya lau. Kuma ina tabbatar da wannan ɗakin cewa ma'aikatan da ke wannan gurin wasu da yawa sun da hawaye domin rabuwa da ake kawo. Wasu da yawa sun yi wata cikin rabuwa da shi a matsayin shi shugaba. Ko kuma yayin da muke farin cikin samun shi kuma ya zo jagoranci ta Katsina in Allah ya sa ta a 2023. Insha Allah. Da girma ka kaci majalisar dokoki a gaban ka da ɗan majalisar dokoki ta Katsina aiki ta ƙarin Musa Ɗaiɗiyo ne da tawagar shi ya shigo wannan zaure mai alfarma domin ya gabatar maka da kanshi kuma ya gaya maka makasudin da ya sanya ya zo. Kafin nan muna so mu jawo hankalin mu gaba ɗaya cewa majalisa kasancewa ta ɗaya daga cikin ginshiƙan tafiyar da mulki a jihar Katsina amma ƙasa ba baki ɗaya bisa kundin tsarin mulkin ƙasa to ba a shi dadawa ba ce ba kuma su ke magana da yawon al'umma kuma su ne wakilan al'umma kuma su ne shugabanni a jihar Katsina. Don haka majalisa tana da muhimmiyar rawa da za ta taka wajen samar da shugabanci a 2023 bizinin lata. Da wannan muke ƙara ba ku haƙuri akan yadda ake ta ɗawainiya da al'umma. Muke ƙara ba ku haƙuri akan yadda aka jajirce aka riƙe jam'iyya aka kuma taimaki gwamnati kuma ake cikin taimakon gwamnati nan domin ta san da ke kanta. Muna fatan samu irin wannan haɗin kan yayin da ake ta ƙara Musa Ɗangiwa ya karɓi jagorancin wannan jiha a 2023. Muna tabbatar muku da cewa a ƙarƙashin jagorancin ake ta ƙara Musa Ɗangiwa a matsayin shi na gwamnan jiha da ya zina layi ta'ala yanayin yadda muke tare da shi da yadda muka san kima da darajar majalisa da babu da gidan da ya wuce majalisa to zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da majalisar dokokin jihar Katsina da ganin cewa al'ummar jihar Katsina ta samu jagoranci ta samu shugabanci ta samu good governance kamar da kowa ke bukata a samu. Wannan da dauke shi daga wajena da shi daga wajen shi Allah ta'ala majalisa za ta zama ɗaya daga cikin wurin da duk lokacin da ya waiga zai kawo karo ya samu shawara kuma ya tabbatar da shawarar da muka bada in Allah ya sa ta. Wannan shi ake ce ma working relationship da muka iske kuma shi za mu dora har ma mu rubanya abin da yake existing a halin in Allah ya sa ta. A ƙarshe ina so in ƙara yi muku godiya kwarai bisa yadda aka fito aka tarbe mu aka mutunta mu aka karrama mu mun gode Allah saka mu muna fatan lokacin wanda Allah sanya suke takara domin dawowa wannan gida da muna yi muku kyakkyawan fata alkhairi Allah ya bada sa'a Allah ya sanya a ce tare da haka wanda suka yi hukunci ba za su takara kuma muna fatan Allah ya buɗa musu wata rayuwa wani alkhairi waɗanda Allah ya sanya kuma suka yi hukunci na daban wanda ba ku sani ba su ma Allah ya taimake su akan abin da suke akai da wannan mai girma kakakin majalisa muke godiya kuma muke gabatar maka da aikin Ahmed Musa Ɗangiwa Jarman Kankiya wanda ya rike babban bankin bada lamani na ƙasa tsawon shekaru 5 kuma jakadan jihar Katsina a tarayyar Najeriya wanda ya aiki wanda duk Najeriya da baki daya kowa ya ga irin aikin da ya yi a hanyar Mortgage Bank mutane da yawa sun shaida yadda na faɗa daga cikin inda aka tabbatar da ci gaban shi a wannan bankin yan Katsina sama da mutum 6,800 suka amfana da irin waɗannan tallafi an kashe kuɗi sama da naira biliyan 7,000 a nan jihar Katsina kadai domin tallafa ma ma'aikata wajen gyarawa ko kuma sayan gidajensu kuma bai kasa a gwiwa ba a matsayin shi na ɗan jihar Katsina mai kishin ta kowa idan aka tafi an ce Najeriya ɗaya ce amma kowa ya san gidansu ko bisa wannan dalilin ya sanya duk da ko ina kowace jiha a ƙasar nan ya je ya yi aiki amma aikin da ya a jihar Katsina ya dinka da sauran jihohi babu wani sanatarwar zon da ba ta yi aka je ake gidaje waɗanda al'umma za su amfana ba wannan kaɗan ne daga cikin ci gaban da aka samu a jihar Katsina ina yi wa Allah godiya da mai tura bisa riba kuma yau gashi ya gama ya dawo lafiya a daidai wannan gaba da girma kakakin majalisa a wani tasu Musa bai gari da ce gabatar maka da aka tafi Ahmed Musa Ɗangiwa a da gabatar da jawabin shi. Ɗan ne bismillah.
saurara Allah ya ba gwamna da gida Allah ya ba gwamna da gida kake mutane sakaci da girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasu Musa mai gari mataimakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Injiniya Shehu Tafoki da girma leader na House Assembly Honorable Remy, sauran members na House Assembly na wannan babban majalisa. Assalamu alaikum. A tawaga ta kamar yadda kowa ya sani, Allah ya sani muna tare da shi shugaban wannan campaign nawa, campaign council, wato Right Honorable Abubakar ya Kusada, wanda shi ne ke wakiltar ɗangiyar ya Kusada yanzu, kuma tsohon kakakin majalisa ta wannan majalisa. Tare da su muna tare da sauran committee chairman, muna tare da chairman ɗinmu na campaign na mobilization, Alhaji Habibu Sule Mutuwar Hakiyar da shi bayan. Muna tare da chairman ɗinmu na mobilization, shi ne Habibu. Muna tare da chairman kuma na media, Los Ben Remy. Muna tare da chairman na finance and logistics, Honorable Yara. Muna tare da kuma other campaign na women campaign na mata da sauransu. Muna tare da zonal coordinators na wannan campaign dina, wanda daga cikinsu suna nan tare da mu, da kuma local government coordinators da kuma sauran al'umma wanda muka taho tare da su. Idan kun lura mun kokari mun zaɓo ne waɗanda za mu zo mu same ku domin mu tattauna da ku a tsanake, babu wata hayaniya. Shi yasa muka ce yau ta dacewa mu zo mu same ku, kuma Allah ya taimake mu an ba mu wannan dama. Muna godiya Mr. Speaker. Abubuwa hudu nake son in tattauna da su cikin iko Allah. Na farko in ba da takaitaccen tarihi, na biyu in ba da tarihin shiga ta siyasa da kuma experience da na samu a siyasa. Na uku ina son in ga muku exposure ita, wato abubuwan da na keto a rayuwa ta wajen private sector da kuma wajen aikin gwamnati da Allah ya sani na sauka lafiya. Sannan da vision da nake da shi for Katsina State da mission. Kowa ya san amfanin majalisa. Babu wani zama, babu wani wata inuwa wadda ta fi majalisa a jihar Katsina. Majalisa ta dokoki ita ce wadda take da mafi mahimmanci a jihar Katsina ko kuma a sauran jihohi ko kuma a ƙasa baki ɗaya. Domin a wannan majalisa ne kuke tsara duk abubuwan da za a yi a jihar Katsina. Sannan ku ba majalisar zartarwa ta zartas. Kuma a wannan majalisa ne kuke tsawatawa, a wannan majalisa ne kuke yin dokoki na yadda za a yi tattalin arziki da kuma tsara ƙasa. Shi ya sanya wannan majalisa ta zamanto abu ne mai amfani a gare mu. Kuma wannan majalisa ita ce na fara zuwa domin in zo in gabatar da kaina a wannan kudiri da na ɗauka. Na biyu, abin da nake so in sani shine na san da cewa wasu sun zo magabata sun zo sun gabatar da kansu a gare ku. Ba don komai ba ni abin ya fi muhimmanci a gare ni saboda sanin muhimmancin majalisa, shi yasa na ɗauke ba wannan rana na ce zan zo. gaskiya ne mai zuwa Don komai ba domin in zo in sadu da ku, in tattauna da ku, kuma in roƙi arziki. Arzikin da na roƙa shi ne ina son in yi aiki tare da ku. Ina son in zamanto na riƙe muku fannin zartarwa ta wannan jiha. Kuma kuna nan fannin wannan majalisa ta tsara da ku. Idan Allah za ni kokari in gana aiki tare da ku cikin lumana da kuma kawo tattalin arziki da ci gaba na wannan jiha ta mutane. Ni da an haife ni a cikin garin Katsina a 1962. 1963 aka haife ni February. Yau shekara ta 59 a rayuwa a duniya. Kuma na yi makarantu guda 7 a cikin jihar Katsina. A lokacin mahaifina ya samu ayyuka, ana ta maida shi daga wannan gari zuwa wannan gari. Na yi makaranta a nan Sararin Kuka Katsina, na yi a Malumfashi Dudi Primary School, na yi a Faskari, na yi a Kutai, na yi a Bindawa, na yi a Gawa, na kare a Yankin Primary School. Wannan karshen ayyuka da Allah ya sanya mahaifina ya samu
ba komai ya ƙara mun ba, ya ƙara mun sanayya da kuma zamantakewa. Ka san labarin Katsina. Ya sa na san kowa duk ofishin da na shiga za a ga cewa in na ga wanda zai sanni ko a faskari ko binda ko malumfashi ko kanke ko igawa ko kuma a cikin jami'a. Shi ya sanya wannan ya zai mana alheri mu a 'yan gidanmu saboda wannan tashi-tashi da aka yi. Kuma bai sa ya zama to ya shafi ilimin mu ba, domin a lokacin za a ga cewa in ana yawan tashi-tashin nan zai shafi ilimin ku. To mahaifinmu shi ne teacher ɗinmu, shi ne lesson teacher ɗinmu na boko da kuma na arabi. Allah ya yi mai. Alhamdulillah bayan na gama primary na je secondary Sadone Memorial College 1980 na gama 85. Na je CAS na yi makaranta shekara 2 ta share fagen shiga jami'a. Daga nan na shiga ABU Zaria na yi shirin degree na farko architecture kuma na ƙara yin masters ba tare da na tsinke ba. Bayan na NYSC na samu aiki. Kuma daga baya na je ne masters akan business administration. Cikin ayyukan da na yi Allah ya sani shi ne a lokacin Allah ya sanya an yi ƙirƙiro jihar Katsina 1988 aka ƙirƙiro jihar Katsina kuma lokacin da gama yadwasi. Cikin ikon Allah mun samu aiki kala biyu da na zo na samu aiki a Ministry of Police Katsina da kuma Ministry of Affairs. Nan na fara aiki a Poli daga nan na koma Ministry of Affairs. Daga nan ne na tsallake na tafi Kaduna na fara aiki da kamfanin tsare-tsaren gine-gine. Wannan kamfani mun samu ayyuka da dama wanda ya sanya babu jiha ta Najeriya guda 19 a lokacin, guda 21 lokacin da ba mu je muka gina ofishin political party office. Daga nan kuma bayan na shekara 6 na batta na bude kamfani na bayan na ci jarabawa ta tabbarare a cikin architecture. Ina neman bude kamfani na yi karo da wani alƙadari wanda shi ya zai mana tasiri a gare ni. Akwai wani kamfani da aka buɗe Sahel Mortgage Finance wanda Alhaji Sani Zangon da shi da Abba Musa Rimi suka buɗe. Su suka bani aiki a Sahel Mortgage Bank. A nan wurin ne aiki shekara 2. Cikin shekara 2 nan ne na ƙware akan aikin mortgage. Ba don komi ba ne rise daga project manager na kai har manager mortgage banking division. Cikin shekara 2 ina yin shekara 2 da karin kaina na aji aiki na ce na je buɗe kamfanin da na san na yi ɓare, wato kamfanin architecture. A nan ne aikace da dama waɗanda suke tasiri a ƙasar nan. Cikin na aiki da PTF kamar yadda aka faɗa, kuma bayan an gama PTF muka ci gaba da buɗe wannan kamfani har ranar da shugaban ƙasa ya bani wannan aiki na Federal Mortgage Bank. Political experience ina shine siyasa, yadda ake na shiga siyasa. Halin gaskiya ni ba taɓa tunanin zan zama ɗan siyasa ba, taɓa tunanin ma zan yi siyasa. Amma a local abin ganin mu lawal ɗinmu a kankiya, a koda yaushe duk wani matashi ko kuma duk wani wanda yake da tasiri a local government za ga ana tuntuɓar shi wajen tasirin wa'anda za a tsaida a takara koda yaushe. To na sa ana tuntuɓa ta. Amma dai abin da ya kawo lakadari na shiga wannan siyasa, shiga Muhammadu Buhari a siyasa. Ranar da ya shiga na ji daɗi saboda mun yi aiki da shi a PTF. Cikin ikon Allah, Suleiman Adamu wanda yake yanzu Minister of Agricultural Resources, abokinmu ne, ni da Nura Khalil, shi ya kira da ya ce mana shugabanmu ya shiga siyasa, ya kamata wata hanya za mu shigo mu taimaka. Na ce mashi to ya kake so a yi, ya ce mana tattaro duk architects na Kaduna da kewaye. Shi zai tattaro engineers na Kaduna da kewaye tun da shi engineer ne. Wanda za a sa a tattaro kuma duk banki sabiyas mu haɗu a Aso Motel na nan Kaduna a tattauna yadda za a taimaka mu. Ta haka ɗin ne ni na tafi da cek ɗina na yage cek ɗina zan je a rubuta taimakon da zan bada a ƙara gaba. To a wurin zaman ne aka ce mana ba a san kwabin kowa ko sisin kowa. So ake kowa ya koma local government ɗin shi. Ya yi tunanin jam'iyyar da Buhari ya shiga ta wace hanya za a taimaka ma waɗanda ke cikin jam'iyyar. Ta yadda za a hito 'yan takarkaru masu nagarta, ta yadda za a zama kuma an taimaka kamfen ma Buhari har ya kai ga nasara. A lokacin ban san su wane ne ke jam'iyyar ANPP ba a kankiya. Sai da na zo na bincika na gane cewa su Musa ne kuɗi da su Lawal na sa aka nemo mana su. Na zanna da su da ce ni ba siyasa nake ba, amma kuma shugabanmu ya shiga siyasa. Kun ji halin shi a kai ya ga wanda na sani. Kuma yana so ta yadda za a yi duk abin da kuke bukata ku ga zan taimaka. A lokacin suka yi duk bukatunsu da buɗe ofisoshi ward da local government
da mota ta duka saura na hidda kuɗi na ba su na ce na juya na ta yi tunani na akai za su rinka tuntuɓa ta domin masu wannan shine asalin shiga ta siyasa. Ranar da za a haifar da yan takarkaru kawai sai dai aka kira da aka ce an ga fom an aje mani ni zan zo in takarar reps da kiya da keke ga dai Allah ya sanya kuma na shiga wannan takara kuma Allah ya sa muke nasara ba dai kai ga zuwa house ba amma na tabbatar da an bada gudunmawa muhimmanci a wannan takara domin babu inda ba mu shiga ba. Shine farkon shiga ta siyasa kuma daga sannan muka jajirce aka ci gaba da yi. Bayan an gama wannan 2007 da ta zo kuma aka sa ni cikin kiyateka na jam'iyyar APP ta Katsina. Na shiga cikin kiyateka na mutum 7 wanda Alhaji Ɗanlawal shi ya wakilta. Muka kuma ƙara sake ESCO a wannan jiha aka yi. Bayan an gama ne aka bani takara muka tunanin cewa takarar sanata babu shi a wannan zone. Saboda wanda ke bisa ya canza jam'iyya a lokacin. Na fito ne takarar sanata ko muka primary kuma Allah ya bani nasara a primary election. Na ci 126 wanda na kada ya ci 46 votes. A cikin ikon Allah kuma aka juye-juye daga baya aka cire na aka sa wanda na kada. Amma wannan bai sa na kauce ba kuma ne tunanin ga wannan jam'iyya. Asali ma ni na ɗauke shi na zagaya da shi local government ba local government. Ni na ci primaries amma kuma ga wanda jam'iyya ta ce shi za yi. Ina roƙon ku arziki ku goya mai baya domin jam'iyyar mu ta ci nasa. Kuma haka aka yi. Tasiri yana nan a rubuce. Daga nan muka ci gaba bayan na yi nan kuma har Allah ya kawo mu jam'iyyar APC. Kuma da kowa ya sani ni ne na fara rike wannan mukami na renon wannan jam'iyya ta APC. An yi abubuwa da yawa a lokacin domin lokaci ne na kafa ita jam'iyyar kanta. Mutanen AFPP sun zo, CPC sun zo, PDP sun zo, wanda suka ballo da mutanen ABGA da PDM da sauran jam'iyyu wanda suke son su yi haɗaka domin a kan wannan jam'iyyar APC. An bani wannan rukun na farko in mata registration. Allah kadai san wahalar da aka sha jin wannan registration. Amma Allah ya babu nasara aka yi wannan registration aka kare lafiya. Kuma har aka yi registration aka kara babu wanda zai korafin cewa an zalunce shi ko kuma ba a mai ba ta. Kofa ta a lokacin buɗe take gida na a buɗe yake duk wanda ke da wani korafi ya zo same ni in kuma tabbatar da cewa mashi adalci. Aka gama kuma muka je aka zo za a yi congresses. Congresses ɗin shi ma an samu rikice-rikice da yawa wanda abin da yake kawo haka kuma 'yan takara suka yi to tun da aka kawo jam'iyyar 'yan takara guda 9 sun fito kowa na neman ya ga cewa ya ja mu kan shi al'umma. Ba cikin ikon Allah muka yi iyakan yin mu aka kafa wannan jam'iyya ta APC har ya zuwa yau. Allah ya ba mu nasara kuma aka ci. A lokacin ma na yi takarar sanata. Allah bai bani ba kuma ya ba wani abokin tafiyar a marigayi ma da ake Allah ya ji aishi. Kuma muka shiga ake ta campaign. In fact, ni ne secretary na campaign council na Masari a lokacin a 2015. Bayan kawo gwamnati kuma aka naɗa ni secretary na transition committee. Daga baya kuma aka ci sa duk committee duk da bani cikin gwamnatin jihar Katsina na secretary na liabilities, na secretary na chairman na liabilities committee, na kuma chairman na project monitor wanda da aka bada abubuwa da dama. To alhamdulillah wannan shine takaitaccen tarihi na jam'iyyar APC. Daga baya ina can mortgage wata rana Allah ya kawo rasuwar madakin Daura. Ba Allah ya kawo rasuwar shi kuma aka bani takara ta zo wanda ya kamata in fito in takara. A lokacin gwamna ya bani dama cewa ina bukata in fito kuma na dauka cewa shi ne abin da na fi kauna a rayuwata. Ni abin da na fi kauna a lokacin shi ne wakilci. Ban taɓa tunanin zan zo in zamanto wajen fannin zartarwa, amma a koda yaushe ina sai in samu na ba da gudunmuwa ta wajen wakilci. Cikin ikon Allah da wasu dangi da iyaye suka ce mana kada in ɗauki wannan kujera in ci gaba wannan mukami da Allah ya bani na federal mortgage bank. Tun da na faro shi kokari in kare shi har in dare. Ran da na kare ran nan amanar da Buhari ya bani sai in maida mai sai in dawo sai in yi takara ta gaba wadda ta take ƙasa. Allah ya sani muka ce magama Ahmed Babba ya zama sanatan mu kuma Allah ya dora shi bisa. Sanin da haka ya sanya Abubakar ya matsa daga House ya tafi je reps. Allah ya sa Gali Garba ga shi ne shi kuma da
ya koma ya zama member na House of Assembly. So kun ga sacrifice ɗaya ne amma ta jawo mutane uku sun amfani. Sacrifice ɗaya ne amma ta jawo mutane uku sun amfani. Idan da a lokacin bai yi sacrifice na ce zan ɗauki wani da na ɗauki wannan sanata na tafi. Kujerar dai fara bugaji ba dan leba da shi dawo a kasar. Wani za a ba watakila ma a kudu ko a wani waje cikin da Dr. Buhari ya ga dace. Kuma wa'annan kujeru da ba za mu samu ingancin su ba guda uku din. Wannan shi yake nuna cewa jajircewa da kuma sadarkarwa ita ce tushen arziki kuma ita za ta kawo mutum matsayi a rayuwa. Ina godiya ga Allah. Alhamdulillah wannan shine takaitaccen tarihi na wannan. Sai a wannan kujera da Allah ya kawo da Federal Mortgage Bank. Allah ya sani sanda aka bani wannan Federal Mortgage Bank of Nigeria, Jan Buhari ya bani ya kuma kira ni ya ce man zan baka Federal Mortgage Bank, ina so ka je ka tsaro mana paper guda yanda za a yi a samu yanda za a yi ka gyara wannan wuri, domin wurin ne yana da labarin ya ɓaci kuma yana buƙatar yanda za a ce maka. Ya ce mashi to dan guntun ilimin da nake da shi na aiki sahel shi na je na zanna da shi na diba internet kuma na kirawo mutane wa'anda suna aiki a wurin abokai na da ke bankin kuma suka bani shawarwari. Amma cikin ikon Allah dukkan abubuwan da na tsara zani a Federal Mortgage Bank Najeriya babu ɗaya wanda ban cika shi. Kuma abin da na zo na tarar da bankin nan na tarar da gaskiya yana da matsaloli babu iyaka. Matsalolin suna da ɗimbin yawa. Na farko dai ba a san bankin ba ko ba a san amfanin banki ba, ba a san ta za a yi ma, in ma an san shi ta za a shiga a samu amfana a shi, kuma in ma ka shiga ka'idojin da aka sa na yin na samun bashi yan suna da tsauri kuma suna da tsanani kuma suna da yawa. To duk wani abubuwa su na ɗauka na tabbatar da cewa za mu gyara kansu. Na farko na biyu kuma kamar yadda aka faɗa wajen rufan duk wanda yake sa asusu don amfanin kirkiro wannan banki shine kamin 1992 akwai Federal Mortgage Bank of Nigeria. Amma a lokacin gwamnati ta shekara cikin bajet take ɗaukar biliyoyi sai ta zuba a cikin bankin sai a je a bada bashi. To bashi ne haka bada sai ya ɗauki shekaru 30 ba a biya ba. So in ma duk shekara ake sa kuɗin da an sa kuɗin cikin wata biyu sun kare sai dai su zanna su da bacci. Sai gwamnati ta ga ya kamata ta kirkiro wani sustainable fund, wata asusu wanda zai zamanto ya ɗore, wanda zai zamanto ko da yaushe akwai kuɗi cikin shi. Sai ake kiro National Housing Fund. Wato wannan asusu wanda mutane za su yi kasa a ciki. Duk wani baligi dan Najeriya in ya kai shekara 18 to ya rinka zuba jarin shi, ya rinka zuba asusu ɗaya bisa 40 wato 2.5% na albashin na wata a cikin wannan asusu. Wannan kuɗi da za ku sanya kowa ya sanya. In kowa ya sa kuma ba kowa zai nemi bashi ba. So kaga in kowa ya sa kuɗi za su taru. To kuɗin nan da suke taruwa shine za a rinka ba da bashi na gida ko gyaran gida ga al'ummar Najeriya, kuma wanda duk za a ba sai ya zama to wanda yake cikin wannan asusu, kuma za a rinka bada shi a sauki kuma mafi sauki. In ka je bankin waje commercial bank za ka nemi bashin miliyan ko 10 sai ka biya 20%, su ko wannan sai ka biya only 6% za ka biya. Babu bankin da za ka je ka anshi bashi ka biya cikin shekara 30, domin duk bankin da ka sani shekara 5 za su iya baka bashi, amma wannan bankin sai aka ce daga 1 zuwa shekara 30, wato tsawon rayuwar ka na yi. Wannan shi ya sanya sadda na janatar da an tara 232 biliyan 232 su ne bankin ya tara cikin shekara 25 1992 zuwa 2017 su aka tara. So da na tarar da shi na ce shi ya sanya wannan bankin babu yadda za a ci gaba. A ce cikin shekara 25 an tara 232, to dole in kirkiro in gyara ta yadda zai zama to bankin da ya tara kuɗaɗe isassu ta yadda za su taimaka ma al'umma. Cikin shekara 5 na tara 320 biliyan naira. Cikin shekara 5 na tara 320 biliyan. Na yi kokari na ga gwamnoni kamar yadda kuke zanna haka Allah ya taimake ni na nemi dama a Nigerian Governors Forum su bani dama in zanna da su in gaya masu amfanin wannan banki. Su tabbatar da ba state workers kawai za su gaba, har da local government workers, har da ma self-employed. Mutane sun ɗauka waɗanda ba su aikin gwamnati ba su cikin wannan tsari. Na ce ga constitution abin da ya ce act ɗin mata ta establish. Sannan aka samu mutane suke ta shiga cikin shekara 5 aka tara wannan 320. Wato ba anan muna tara 69 million duk wata duk shekara. Bayan a lokacin suna tara only 9 billion ake tara a duk shekara. Ni ina tara, ni sadda na bauren ana tara 69 billion duk shekara.
alhamdulillah na tara kuɗi sai ni sai aiki ya za a aiki na yi kokari na kirkiro da wasu na rage da duk wasu ka'idoji na bankin nan home renovation loan nan da na tara na zo na tara mutum 2,500 2,500 Nigerians suka amfana daga 2,500 suka amfana akan home renovation loan din Nigeria a Katsina ko mutum 32 ne sadda da shi yanzu sadda na bankin na juma'a ta wuce 77,500 Nigerians suka amfana yan Katsina cikin mutum 32 sai da na baro mutum miliyan 7,800 yan Katsina suka amfana 7,000 na ba yan Katsina bashin nan na home renovation loan over 8 billion naira a zuwa kuma mun ba da bashi suka da yawa kamar in baro na tarar da cewa only 152 billion aka amfana a bashi ni cikin shekara biyar na ba da 175 billion a ranar juma'a da zan bankin da na ban musu da 120 billion naira a asusu wanda duk wanda ya zo ya same ni za a yi bayan sanda da zuwa a duk wata muna kudaden da muke tara muna investing kudaden da muke tara muna investing inda investing ciki ne za mu rinka biyan albashi domin gwamnatin tarayya ba ta bamu ko sisin kwabo wajen biyan albashi sadda na zo banki ana tara 450 million suke samu duk wata ni kamin in baro na tabbatar da ana samun 780 million duk wata so ba wani abu ne ya kawo matsaloli ne muke ganewa menene matsalar wuri in ka gane matsala sai ka gano solution babu wani magic ba wani wai wata dabara da ta wuce wannan abin shi ne da shi ko muka tabbatar da alhamdulillah bayan na gama wannan shi ne na ga cewa diba da yadda al'ummar mu ta jihar Katsina ta kawo a halin yanzu wato na cewa akwai canjin gwamnati da za a yi da wanda suke sama zuwa ga wasu sababbi na diba na ga cewa ni ma ya dace in fito in bada ta da kuma babu wani mukami da zan taɓa nema wanda ban isa in yi ba ko ko ba cancanta yi a duk sanda na da cewa zan yi nemo wani mukami to na san zani iya shi domin na san amana ce zan amsa ta al'ummar jihar sau da wannan kujera ta gwamnati jihar Katsina ina tabbatar muku da cewa ina neman alfarma wajen ku ba ni dama domin ku zo in samu wannan dama ta gwamnan jihar Katsina kuma mu haɗa gwiwa da ni da ku nan a wannan majalisa mu ciyar da Katsina gaba fiye da yadda muka same ta kamar yadda Allah ya bani dama a Federal Mortgage Bank a duk wani indices da na taras akwai indices din wannan home renovation loan din nan 2,500 na tara ana bada ni na kai shi 77,500 that makes it 2,900%. Ba wai 5% ko 10%, 2,900%. Na kirkiro abubuwa kamar da ba kana da fili ba za ka iya samun kuɗi ka gina gidanka ba. Yanzu na kirkiro da shi. Babban abu mafi tasiri da na yi a wannan shi ne na kirkiro da bashi da ba ruwa a wannan banki. Har yanzu babu za ka iya zuwa ka ci bashi a bankin mu babu ruwa. Wato in non-interest mortgage ko kuma islamic mortgage. A fannin gine-gine na tarar da banki ya gina gidaje 20,400 sun zuwa wannan bayanin duk da nake duk suna cikin wannan littafi da na wannan su ne achievements ina a Federal Mortgage Bank of Nigeria cikin shekara 5 kuma na yi kokari dukkan 'yan majalisar nan na ba su wannan is record da yake a ƙasa wannan kawai na yi tsakuro abin da ne maka sani abin da ne ma jihar shi kuma yana cikin ƙasa kuma yana cikin wani abu a cikin gidajen da ne na lura da cewa ne mun kirkiro da wannan cooperative housing development law kuma muka yi gidaje masu sauƙin kuɗi a jihar Katsina farkon zuwa na tarar da gidajen da aka yi gida a Katsina 424 aka yi a Katsina to amma yanzu akwai 1,600 cikin 1,600 ne nema jihar Katsina 1,209 kuma suna nan a cikin wannan littafin a rubuce a wuraren da kuma cikin ikon Allah da adalci mun yi kokari gidajen nan da zamu mun raba su kowane zone a Daura zone ita ce zone din da na fito na gina gidaje 82 a cikin garin Daura an gama gidan su har ma an fara shiga cikin hilin kuma samu ƙarin fili na ƙara bada a gina gidaje
82 yanzu akwai gidaje 160. Daga nan ta zo Fenkiya na mahaifata aka gina musu gidaje 56. Yanzu fenti za a fara wannan satin. Kaga a Daura Zone ga abin da aka samu. Na tafi a Daura Zone na gina gidaje 216. A Funtuwa Zone na ba da projects guda 3. Akwai wanda ake ma malaman asibiti a cikin garin Funtuwa. Akwai kuma da ake ma kungiyoyin mahada ɗan sa kai su ma da aka gina za a gina a nan Funtuwa guda 69. Su kuma wanda aka gina a Funtuwa guda 78. A malumfashi mun samu fili yadda za muka gina malaman asibiti gidaje guda 54. Dukkan waɗannan gidajen guda 2 na Funtuwa da na malumfashi cikin satin nan za a fara fenti. Kamar in baro bankin na ran Laraba sai da ne sayin final payment. An gina gidaje 200 kenan da ɗaya a Funtuwa Zone. A Katsina Zone wa uba ma na gina gidaje na Lebo. First na bada aka gina gidaje 200 na Lebo. Kuma dukkan su an shige su yanzu. A cikin filin aka samu ƙari na bada aka gina 115. Su ma an gama gidajensu. Yan judiciary malaman shari'a na bada gwamna ya bada fili a gina musu gidaje guda ko 80 ne 70 ne a nan cikin garin Katsina. In ka wuce Umar Musa yar Adua ka je wani gari da ake ce da bai ba a nan dama in za ka dutsen za ka ga gidaje ana gina gidaje 180. Sannan malaman asibiti su likitoci na gina musu gidaje a nan Katsina ana gina su ne nan bayan police tumo bayan police barracks. Su ma ana gina gidaje guda 70. Yanzu an gama first phase din su into 3 phases. An gama first phase yanzu za a shiga second phase. Su ma na ba da kudin su kamar kwallo. Wannan su ne cikin gidajen da muka gina a jihar Katsina. A nan Katsina garin Katsina kawai mun gina gidaje 792. Total gidaje 1,209 su muka gina. Ba ga ƙarin haka akwai ta ranar da na ji gwamnatin jiha za ta sai da gidaje ga ma'aikatan gwamnati da ke cikin gidaje. Nan take na gaya ma gwamna na ce mashi idan dama ta samu a gaya ma duk wanda bai iya sayan gidan cash down ya je bankin mu zan sa a buɗe rijista a rubuta sunansu a sai masa gidaje. Satin da ya wuce mun baya gwamnatin jihar Katsina miliyan 84 cikin waɗannan kuɗaɗen gidaje. Mun sai gidaje guda 110 su ne za an fara biyan musu. Wannan da yawa ma'aikata ne wanda ke cikin gidajen ba su in ma an ce su saya ba su iya. To in dai kana cikin aikin gwamnati kuma kana cikin wannan asusu to za shi yasa na bada umarni ce a sai masu gidaje. Sai a rinka cire musu 1/3 albashin su har biya. A bayan Fatcat nan Fatcat ta Katsina akwai wani estate developer wanda shi magini ne ya gina estate gidaje sun kai 200 kuma masu sauƙin kuɗi. To ya zo ya mani talla ya ce mani bankin mu za ta iya sayi na ce za mu iya sayi in ka samo masu bukata. Ka je ka nemi duk wani wanda ke cikin contribution na NHF idan yana son gidan ka ba da sunan shi a ofisin mu za mu sai shi. A halin yanzu mun sai gidaje 120 kuma mun biya shi kuɗin gidaje. So wannan ba wani abu ne ba ƙirƙiro da hanya ne ta tattalin arziki. Idan kai cumulatively in ka diba za ka ga cewa cikin shekara 5 ɗin da ne a karan magajo na kawo ma Katsina State kuɗi zunzurutun su biliyan 20 ayyuka da kuma kuɗi cash na kada na hawa magajo. Wannan shi ne na nike sai. So ta wannan kudiri nawa na federal mortgage bank da Allah wannan kudiri nawa na wannan takara da Allah ya kawo ni to kudiri ne nike da shi na yadda za a taimaka ma al'umma. Gwamnatin da za mu yi gwamnati ta al'umma ta yadda zai zama to komi za mu ma al'umma abin da suke so kuma su za su fita abin da suke so a yi musu. Ta yin haka shi zai kawo ci gaba kuma ya kawo abin da zai akwai abubuwa da yawa da ke ci mana tuwa a ƙarya a jihar su za mu ɗauka tare da kuɗin nan tare da sarakunan tare da malaman za mu fito hanyoyin da za a zama to mu overcome matsalolin da suka addabi jihar Katsina. Dole zai zama to ku ne shugabannin al'umma jihar Katsina. Ku ne na farko da za mu tuntuɓa sannan mu sa sarakunanmu da hakimanmu da magadanmu da masu hukumu sannan mu ɗauko limamanmu ya zama to mun zanna da su mun ba hanyar da za a yi. Babu wata matsala da ta ƙagari waɗannan mutanen guda 3 rukunin.
wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da nake son yi wa jihar Katsina. Fannin ilimi tana da yawa abubuwan da za a yi, ba wanda ya fi mu sanin amfanin ilimi tun da shi Allah ya kawo mu yadda ba za mu kokari mu ga cewa mun yi abin da ya dace ta hanyar ayyuka health. Za mu san yadda ake muka haɗa gwiwa da ƙungiyoyin ƙasashen waje da za su kawo mana hanyoyin ci gaba. Akwai donations da ake bada da yawa wanda suke taimaka mu. Kowa da ciwon da ya shafe shi, wannan shi ya fi damunta, kuma da Allah za mu sa ciki. Domin ya ce shi ne na abu na ƙarshe da nike zai faɗa shi ne ku sani cewa a shekarun Katsina State na demokaradiyya, Daura Funtuwa Zone, Katsina Zone ta yi sau biyu, ta yi karo hawa na biyu. Shekara 16 Katsina Zone ta yi tana wannan mulki. Funtuwa Zone yanzu ta yi shekara 8. To bisa adalci da sani ya kamata da kuma haɗin kan jama'a ya kamata a ban ma Daura Zone ci wannan. Sauran al'umma mutane da suka yi to daga Daura ya su da ya wala ku taimaka mana wajen sun taimaka an wannan. Alhamdulillah Allah ubangiji ya mana jagora, Allah tabbatar mana da alheri. Mani ma an ba mu fili wanda kuma yanzu haka muna neman har fili na sa an samu amani kuma an sa tsaye da wannan domin mun kokari mun diba local government guda 7 da aka kirkiro jihar Katsina da su bisa adalci. Kunto malumfashi an yi, kai ke Daura an yi, Dutsen ma Katsina an yi, Mani ce ta rage kuma wallahi tallahi mun an shi fili wajen gwamna ya bamu kuma an yi zanen yanzu ya rage a samu developer wanda zai je wa gidaje. Ubangiji Allah mana jagora da ba mu nasara na sa kuma ya zama to wannan abin da muka shigo a zama to cikin nasara da kuma jagora. Bangama shugaban majalisa. Allah jama'a aisha. Allah aisha. Duk wanda ake kamar Musa da ke kawo wurin da dan Allah da annabi aisha. Dan Allah da annabi aisha. Speaker zai magana aisha. Dan Allah aisha. Udu. Dan Allah aisha. Dan Allah. Dan Allah. Mai girma shugaban majalisa a gargace wannan shi ne Aktar Ahmed Musa Ɗangiwa wanda ya kawo ziyara a wannan majalisa domin ya nuna mutanen shi gare ku na farawa fadar gwamna a shekara ta 2020. Da kuma shugaban majalisa da kuma ta da bata lokaci ba lokacin ya yi da nan tana da raka domin ta gabatar da tare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
shugaban majalisa da jihar Katsina, sauran 'yan majalisa da jihar Katsina, babban bakon architect Ahmed Musa Ɗangiwa da sauran jama'arsa, tsohon shugaban majalisa da wanda majalisa kuma memba na kusa da kake gawa a yanzu, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci, wannan rana da wannan babban bako ya ziyarce mu a wannan majalisar tamu, ya zo ya kawo mana ziyara ta zumunci da nuna kudurinsa da tsayawa takarar gwamna a jihar Kano. Da lokaci za mu tafi wajen rasar da jamomi don yi godiya da shi wannan babban bako namu, kuma a shugabanci ana son wani abu wanda mun gaishe a wurin architect Ahmed. Wannan abu shi ne kula da dukiyar jama'a, amana da haƙuri. Ahmed Musa Ɗangiwa ya zo banki a lokacin da ya zo wannan bankin a shekara 25 a wannan bankin sun tara kuɗi biliyan 232. Amma Ahmed Musa Ɗangiwa ya zo wannan bankin a shekara 5 ya tara biliyan 320. Wannan alama ce ta amana da gaskiya. Na biyu, Ahmed Musa Ɗangiwa ya zo wannan banki ya samu ma'aikata casual staff guda 200, amma kafin ya tafi sai ke ɗauki guda 100 ya mai da su ma'aikata. Wannan alama ce ta cewa yadda muke fama da ma'aikata casual a jihar Borno, domin Allah da ya san irin dabarar da zai yi ita, ya san hanyar da zai amfani da ita ya yi maganin wannan. A jihar Katsina, Ahmed Musa Ɗangiwa ya yi taimako wanda za su gina gidaje da wanda za su gyara gidajensu na wajen mutum 7,800. Tsakani da Allah, irin mutanen waɗannan su ne irin mutanen da muke bukata, su ne irin mutanen da ya kamata a sa kai. Muna addu'a da duk mutumin da zai zo ya taimaki jihar Katsina ya dora a kan inda mai girma gwamna Aminu Bello Musali ya fara. Muna mai addu'ar Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa a yi yadda mu dukan za mu dawo mu ce san barka. Kuma kamar yadda Ahmed Musa Ɗangiwa ya sani, majalisa da gidan gwamnati Hassan ne da Hussein. Dole ne duk mutumin da yake da sha'awar ya zama gwamna a jihar Katsina, to dole ne ya zama to yana da alaka kyawawa da majalisa, domin aiki baya yiwuwa sai an samu kyakkyawar alaka tsakanin majalisa da majalisar zartarwa. Muna godiya kwarai ga Ahmed Musa Ɗangiwa da wannan ziyara da ya kawo. Muna mai fatan alheri, Allah ya taimaka duk abin da zai zama alheri ga jihar mu, Allah ya tabbatar da shi. Alhamdulillah, jawabi ne muka saurara daga babban mai masaukin baki mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina Ra'ayi Muhammad Taso Musa mai gari, wanda kuma ya karanta izinin zan kira ga dan majalisa mai fito karamar hukumar mai addu'a Honorable Mustapha Musa da yarfe mu taro da adda. Amin.
hoto tsakanin wannan babban bako da mai kuma shugaban majalisa da 'yan majalisa. Akwai gurufin photograph da za a yi waje.